Tambari ne misali ne a yau nan doka to uban kunnuwa na da babban sabo. Fari na sa Ubangiji na mai yau da gobe wanda ke bani sanda duk na roƙa. Ke ruwa yayi iska yayi tsirrai da shuka har ababan da za mu je mu tsinka. Na yi roƙo gare ka taimake ni ka saita zuciyata na daina karya doka. Kai kaɗai ne kake biyan buƙatar bawa in ya gode ka sake bashi kyauta. Salati gunfiyayyen halitta shugaba wanda ba shi dai da tamka, wanda ya fi ka ya rabauta ranar hisabi za kamar kun zama a tawagarka. A hali har sahabu sun fi sunnar na biyu abban zara'u shugaban ma'aika. Godiya gun Allah abin nufi da bukata ɗan ga sauki na ka haska zamani na Allah. Sai da ke jarumata ni da ke marrabau da mi ya koyi da tarbiyar ma'aiki. Kan halinki ya ja ni gashi ba ta da muni mai da baki da shi ba zan yi yaki. So da kauna na baki zuciyata na baki duk abin dai da zan da shawararki. Tun da ke ce abokiyar zamana hobi rayuwata da ke ba zan gamata. Maraɗi zana baki farin ciki da dukkan haiki an raba mu da ke na ce da sake hayya. Zana ɗauko fatan ya karɓi garma ki dafe za mu je gonar so mi shuka kauna. Ke na baiwa amana zuciya ke ta nuna tun da na ga a halinki babu barna. Ban sakewa ko ina idan babu ke ba ko da yaushe na fi so na ganki kuna. Wanda kaina nake idan muna yin taɗi ke nake so na dinga bai kulawa. Jarumata komai akan kini za na yi shi alkawar na yi ko zaren sarena. Ba ni kaunar abin da zai hana ni ganin ki da wuni ɗaya ko kuma da kwana. Ni da ke da amana lokaci na baki jaruma ni da ke mu damke juna. Ran bikinmu akwai fashan gali ba shakka inda rai mai ido ba zai yi kallo. Yunkurin namu ne ba a hana mu rawa ba har da juyi